alaikum wa rahmatullah. Ƙayataccen gidaje ne guda biyu a guri ɗaya. Ga ɗaya nan, ga ɗayan can shi kuma. Ga shi nan, shi wannan fuska biyu ne da shi. Guda biyu ne a guri ɗaya. Ƙayatattun gidaje. Yawwa, za mu fara shiga wannan. Ga a cikin saman gidan nan. Nan public toilet. Wannan falon gidan ne. Ga shi nan, ya sha wallpaper ko ina. Masha Allah. Masha Allah. Nan kuma kitchen ne. Ƙayataccen kitchen. Nan kuma ɗakuna ne manya. Ga toilet ɗin ciki. Yawwa muka taho nan.